Nishaɗin ku Boy TV, ku danna subscribe kana ku danna karar sanarwa, kuma ku danna alamar like, kuma ku yi connecting. Bana bidar hace ni kadai ne gwani, duk da rabana ya nufa aidani. Ba za na zagi kowa ba dan zamani yana zuwa ya taimi. Kina zo na sarara, waɗan aiki ɗauke ni da kore kura. Ni ba ba kome kan ki kola an yi kyara. Ni kawai san ki rage da zuciya ta haihu. Na ce za ki saba ba ki san miki bambu. Kalmar san ni kika so na haɗa miki lambu. Dan ki zan iya gani ba ba mu ba ba. Ka sai abina ka zaɓi kada ki mun gobe. Na aiko sabon na saukar da ki share. Na rasa ki masoyiya ta dole na zare.
sarari sahiba ta ki fahimta sai da ke zuciya ta ce ta lallabo da aminci mai